on the mix. Murna muka zo mu taya ki mufeedah saukar Qur'ani kin kayo fatan alkhairi mu muke kin ji mufeedah. Murna muka zo mu taya ki mufeedah saukar Qur'ani kin kayo fatan alkhairi mu muke kin ji mufeedah. Murna muka zo mu taya ki mufeedah saukar Qur'ani kin kayo fatan alkhairi mu muke kin ji mufeedah. Falaki malicin dukan duniya kai zan sa fari sai maka mini ya Allah gwani kara min nuri karfafa mini zan yi baitocin saukar Qur'ani gun mufeedah mai kyawu yar asali wace ba ta shauri lokaci bako ne an ka faɗa ilimi alkhairi wanda duk ya sa damar nema nasara zai tada. Murna muka zo mu taya ki mufeedah saukar Qur'ani kin kayo fatan alkhairi mu muke kin ji mufeedah. Kai dubu na salati ya Allah gundan gatan ka Mahamudu abun farin kowa wanda baya da tamka dan Amina da Abdullahi uba gun Fatima binta na rike kaunar sare ne da gaskiya na sha ko iska hali da samu yau da ya gaisuwa a gare ku na miƙa gaskiya da amana kun karka ayyo muku shaida. Murna muka zo mu taya ki mufeedah saukar Qur'ani kin kayo fatan alkhairi mu muke kin ji mufeedah. Mufeedah kin sauke Qur'ani nasara kin samu godiya ki wa rabba. Mun gaida mufeedah. Zahiri dai kin samu tarbiya na zuwa da kamalan gari ki mufeedah yar baba. Sannin ki mufeedah. Rayuwar ki kin samu yabo har gurin makiyin kin zamo fitila mai kyawun duba. Kyakkyawa mufeedah. Duniyar nan komai zaki samu inda zub da mutunci zafi yake burshi kawai dan Allah kin ji ni mufeedah. Murna muka zo mu taya ki mufeedah saukar Qur'ani kin kayo fatan alkhairi mu muke kin ji mufeedah. Ilimi na fada muku ai teku ne inda ka fara zai wuya ce ka kare shi gaskiyar zance na inda kai ya tsaya wani nan zai so ma tafiya zai ce duk garin da ka kun wani can na gabansa ya je yau kwana nazari da tunanin mai ilimi ayabin ayaba ne shi gwani ba yin sadari daya kun san haka tun da. Murna muka zo mu taya ki mufeedah saukar Qur'ani kin kayo fatan alkhairi mu muke kin ji mufeedah. Ilimi ko an dara shi a kulliya gun furta kalami zaka gane abin da ilahu ya yi masa baiwa ce tsari ilimi jigon rayuwa ne duniya wanda duk ya samu zaka gan shi cikin kamilallun yan adam masu aikata kairi ke mufeedah halin ki da naji ana faɗa a cikin al'umma kin aje tarihi mai kyau gaskiya ba kya kuskunda. Murna muka zo mu taya ki mufeedah saukar Qur'ani kin kayo fatan alkhairi mu muke kin ji mufeedah. Jinjina ce a gare ki muke yi sannun ki mufeedah yau da kin sauke Qur'ani alasa albarka. Qur'ani haske ne duniya hanyar tsira ne wanda duk ya rige shi ba zai cutarta ba haka ne ba shakka waiwaye ko aya don tafiya ne in so ne samu yanzu ma ya kamata a cikin sa lamarar yin hada. Murna muka zo mu taya ki mufeedah saukar Qur'ani kin kayo fatan alkhairi mu muke kin ji mufeedah. Ilimi jigon rayuwa mai ilimi bai da damuwa komai zai da natsuwa gun waɗansu zai zama garkuwa rumfa ke kawo inuwa ke mufeedah zo ke wuce gaba halin yake na je ana yaba manya raini bai ke musu ba kina da kirki gaskiya iyaye sun meke tarbiya kin more zaman ki na duniya
kyakkyawa mufeedah, san kowa mufeedah, tauraruwa mufeedah, zinariya mufeedah, ga gimbiya mufeedah, mufeedah mufeedah, sannin ki dai mufeedah, yar gata mufeedah, mai tsafta mufeedah, da nagarta mufeedah, mufeedah ba mufeedah, ta keta mufeedah, cire tuta mufeedah, kunganta mufeedah, takar mata mufeedah, autar mata mufeedah, mufeedah mufeedah, mufeedah mufeedah, mufeedah mufeedah, mufeedah mufeedah. Sani si are sani bai tuka a gare ki mufeedah tsintsar kauna yake gunki kyakkyawan mufeedah Murna muka zo mu taya ki mufeedah, saukar Qur'ani kin kayo, fatan alkhairi mu muke miki kin ji mufeedah. murna muka zo mu taya ki mufeedah saukar Qur'ani kin kayo fatan alkhairi mu muke miki kin ji mufeedah Murna muka zo mu taya ki mufeedah, saukar Qur'ani kin kayo, fatan alkhairi mu muke miki kin ji mufeedah. murna muka zo mu taya ki mufeedah saukar Qur'ani kin kayo fatan alkhairi mu muke miki kin ji mufeedah